Sannu. Shayin kara tsawanta. A sa furanto. A sa furanto. Da obalci. Da naskiya. Na'am sannu. Sannu. Da me kuma? Biredin fa? Biredi. A sa mai laushi. Shayin. Irin na 200 nan. A yanka a sa bota. A sa bota ciki da ba. Kwai fa? Wai kwai fa guda nawa? Guda biyar. Guda biyar? A soya? A soya. Ko dai bakwai za a sa? A samu gwangwanin kifi guda biyar. Guda biyu? Guda biyu? A soya. To, a hada da tafarnuwa? Kar a sa? Kar a baka. To citta Amma fa? a sa mai mai Citta yawa. fa? Wayo. Sannu. A sa citta? A sa citta? A taruhu fa? A taruhu? A taruhu da yaji. A sa? A sa tsiduhu dai. To, tsiduhu? Sannu. Likita ne ya ce a bana haka. Wa ya ce a baka? Likita ne kar a yi mun Ce a baka? likita ne kar a yi mun allura. A iyalin na kar a yi allura. Amma a dan bani jaraba an gani. Ko za ka iya ci? Ko zan iya ci. Aka ce da Maltina fa? Maltina gwangwani 3. Uku a kawo biyar. Biyar za a kawo. Biyar ta yi yawa. Ai wannan ma dan jarraba zan dai a gani ko zan iya ci samu damar allura. To, sannu. Ga wani ma kaza ya kama gudunmawa. To, ka ji fa? Tsagi ko guda? Ga ya ce ko da mafi. A, gasasshiya ce. Allah ya Allah. Sannu.